yau dole ma na je fati. Babana ya ɗaure min gindi, dole ma in ci uwar kuɗi malam. Awa gayuna yau za su ci uwar kuɗi. Nawa me yake damu kai? Malejiya ne, daman yanzu nan nake so in zagaya in je ta bayan nan gidan ku. Ni ma kai na zo nema akwai matsala fa. Me matsalar? Akwai kuɗi, babana ya saka min daula, ya saka min aljihu. Zo mu ji. Abokanai na noma nan suke so su yi kuma ba ni. Na kuma rasa ta inda hanyoyin da zan ban sare. Karka damu. Ina da wani aboki. Baban shi ya jika shi da kuɗi. Ya fantama shi da kuɗi. Allah fa. Kuma ka san menene? Ni da wani abu guda ɗaya ke so. Ya kanwar kai ke. To ai faduwa ta zo dai yanzu. Dama addu'a ta kullun ni Allah ya kullo mata da mijin. Shine abin da nake so. Ai baka bari na gaba. Ai ba aure ta ne ba. To Ina da shago na zan kai su. Minti 5 za su je ban ɗahe ta. Shike nan sai a dama da ita. Baka da duwan su ka je.